ubanka dan uwar wani naka ka ji in ga nan wacce kuka fi sani da Murja Ibrahim Kunya da ke ƙasar Najeriya a jihar Kano bayan ta yi ɓatan dabo a gidan gyara hali da ke jihar Kano. To an sake cafke ta an mai da ita sakamakon cece-kuce na mutane da suka yi ta yi na ba da raddin cewa akwai sa hannun wasu masu faɗe aji a jihar Kano. To bayan yin hakan kuma bayan an sake mai da ita kotu gurfanar da ita a gaban mai shari'a. To har kawo yanzu dai alkali ya sake miƙa ta zuwa ga hukumar Hizba da ke jihar Kano domin a je a koya mata tarbiyya, domin ana ganin abubuwan da take yayi karo da addinin Islama da kuma al'adun Hausawa. To wannan abu dai har yau yana tattada ƙura a ɓangaren social media, musamman a shafukan sada zumunta na TikTok. Saboda haka Murja dai Ibrahim Kunya an ce kullum za a rika kula da lafiyarta, kuma sannan za a miƙa ta zuwa ga asibitin masu taɓin hankali da ke Dawanau. To har kawo yanzu dai mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu, sannan suna ta ganin cewa wannan al'amari me ya kama. Wasu na zarginta da cewa tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wasu kuma suna ganin cewa a'a kawai nishadinta take, tana da damar da za ta iya yin wannan. To idan kuna son waɗannan labarukan da ma sauransu, sai ku bibiyo mu a tashar mu mai suna Hausa TV, ku rika danna subscribing da alamar ƙararrawa domin kawo muku wannan shirye-shirye wanda zai rika ba mu ƙarfin gwiwa na ƙara shirye-shiryenmu a wannan lokaci. A nan ɗakin watsa labarai na Hausa TV, ni Usman Mai Jere nake cewa sai Allah ya sake sada mu da anjima da misalin karfe 9 na dare idan Allah ya kai mu.